بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين بارك وما سأل بركة إني من السلام المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بان سلما a sakamakon waɗansu maganganu da suka biyo baya bayan na yi magana a wancan lokaci da 'yan shawarwarin da na bayar zuwa ga 'yan ƙungiyar Hausa. Wannan maganganu da aka yi min wani ta comment, wani ta DM, wani kuma kira kai tsaye, ya sa sai na ga ya dace ba martani zan mayar wa wani ba, domin ba ni da lokacin baka gane ni ba kayi wani surutu kuma in tsaya mayan maka da martani. Amma dai sai na ga dacewar in ƙara yi wa mutane tambihi akan su fahimci menene ƙungiyar Hausa, menene manufar kafa ƙungiyar Hausawa. Da 'yan uwa sun fahimci menene manufar ƙungiyar Hausawa, da ba a samu mai faɗa da ita ba, ko da kuwa Bafulatani ne. Abin da nake nufi, wannan ƙungiyar fa ta kafu ne akan asasi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya rawaito daga Anas dan Malik, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda ya zama azzalimi, ka taimaki dan uwanka wanda ya zama abin zalunta. Sahabbai suka ce wanda aka zalunta kan mun sanya za mu taimake shi, amma shi kuma azzalimi ta yaya ne za mu yi taimako gare shi? Manzo Allah ce ta hanyar ku hana shi yin zalunci. Akan haka aka kafa ƙungiyar Hausa. Za ta yi aiki tukuru, za ta kai ta kawo, za ta yi duk abin da za ta iya wajen wanda ake zalunta a daina zaluntarsa, shi ma mai zaluncin ya daina zaluncin. Wannan ita ce manufarta a dunkule a gurinka a cikin wannan menene abun gudu. Abu na ɗaya kenan. A ƙarƙashin wannan nake so in ce mana, da kun gane manufar ƙungiyar fa, wannan ƙungiyar Fulani za su ci gajiyarta sama da yanda Hausawa za su ci gajiyarta. Billahi azim haka ne. Har rantsuwa ne ba bi na bashi rantsuwar kake ba. Wannan ƙungiyar yanda za ta taimaki Fulani, to taimakon da Fulani da za ta yi wa Fulani ya linka taimakon da za ta yi wa Hausawa. Domin me? Su ne suke a wani mummunan hali na sun mai da kuɗin mutane shine source ɗinsu na samun kuɗi. A kama tsoho ɗan shekara 70 a kai daji ana tayi ana albarka. Baban wasu ne, kakan wasu ne, amma yau an kai shi daji ya koma abin sayarwa. Me wannan sana'ar, me wannan irin aikin, sai ka ce da 'yan uwanka ku zo mu haɗa ƙungiya don mu hana shi yin wannan fajircin. Wallahi ku aka fara taimaka kafin kowa. Ku buɗe ƙwaƙwalwarku ku fahimci menene manufar abin. Masu rigima da ƙungiyar Hausa, ku kwantar da hankalinku, ba abokiyar rigimar ku bace, bal inna ma albarkar da take cikin ta, mutukar burinta Allah ya cika shi. To kuma za ku ci gajiya, waninku zai ci gajiya, domin magana ake ta a daina zalunta kowa ya koma ɗa. Manomi ya zauna a gonarsa ya nomansa hankali kwance,
mai kiwo ya kiwon sa hankali kwance, wannan bai zalunci wannan ba. Wannan ita ce manufar. Kuma in kace za ka yi rigima da wannan, to me kake so in kai eradicating din wannan, ka kawar da wannan kungiyar, to kuma me kake so a kafa? Zai zama zalunci. Tsawon shekaru an sayar da uban wani, an kashe uban wani, an tashi garin wasu, iya garuruwan da aka tasa babu su, babu dalilin su a yau, daga Sokoto zuwa Zamfara zuwa Katsina zuwa Kaduna, Allah kaɗai ya san iyaka. Muka ce bari mu aiki tukuru domin mu yanta waɗannan mutane, mu dawo da su dawo garuruwansu su yi rayuwa, a cikin yanci, yanda wancan yake da shi ma wancan haka yake da, yanda wancan yake ɗan Najeriya haka wannan yake ɗan Najeriya. Kuma kai rigima da wannan tsarin da wani dalili? Saboda haka wannan ƙungiyar za ta yi wa Hausawa amfani wajen sama musu yanci da rayuwa mai kyau, da a dakatar da zalunta su. A lokaci guda za ta yi wa Fulani amfani wajen hana su zalunci. Hana zalunci kuwa wani abu ne da yake da tushe da asali a addinin Musulunci. Wani yana kalubalanta ta, wani ina mai da'awa mai ya kai ni magana akan ƙungiyar Hausa, to sai nake so in bashi amsa da cewa ai wannan aikin asalinsa ma aikin malamai ne. Hana zalunci ba, wallahi yaƙi da zalunci aikin malamai ne. Su ya kamata su fi kowa a wannan aikin, domin su suka karanta hadisai, suka karanta ayoyi, suka ji illa, suka ji bala'in da yake cikin zalunci, suka kuma san falalar da take cikin ka taimaki azzalimi. Ma'ana ka hana shi zalunci. Bari in karanta mana hadisai kaɗan daga ciki, ku ji irin maganganun da manzon Allah ya faɗa akan wanda ya hana zalunci, wanda ya taimaki abin zalunta. Na farko, wannan hadisi da na karanta, unsur akaka zaliman aw mazluman, na ce riwayar Bukhari ne, hadisi ne mashhuri kuma ingantacce. Manzon Allah ya ce wanda aka zalunta ku taimake shi, mai zaluncin ma ku taimake shi ta hanyar hana shi zalunci. Hadisi na gaba da zan karanta mana, makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito daga Anas dan Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man nasara akahu bil ghaibi, wanda duk ya taimaki dan uwansa, taimakon dan uwan nan nasa, shi wanda ake so a taimaka din bai ma san me taimakon yana yi ba, yana can wani garin, mu kuma muna nan muna meeting, muna kaiwa muna kawowa, muna maganganu akan ya za a yi mu taimake shi ya zama ɗa a lokacin da bai ma san muna yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yi wannan aikin nasarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai taimake shi a duniya da lahira. Ba za ka taɓa taɓewa ba idan ya zamanto damuwar al'umman musulmi tana nan a zuciyarka, kana so ka taimake su, sai Allah ya taimake ka. Hadisi na gaba da nake so in karanta mana daga Jabir dan Abdullahi da Abi Talha bin Sahal al-Ansari annahuma qala, waɗannan sahabbai guda biyu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min imri'in yakhzulu musliman, ba wani mutum musulmi da zai tabar da musulmi dan uwansa fi mawdi'in, a wani guri tunta haka fihi hurmatu, a wani guri da aka keta alfarmar wannan musulmin, wa yunqasu fihi irdahu ko irduhu, aka tauye mutuncinsa, yana sa ran ka taimake shi sai ka tabar da shi baka taimake shi ba. To duk wanda aka tabar da musulmi dan uwansa, aka wulakantar da musulmi dan uwansa, aka tozarta musulmi dan uwansa, yana da dama, yana da ikon da zai taimake shi, sai ya tabar da shi bai taimake shi ba. Mazala ce face shi ma sai Allah ya tabar da shi ran da yake so Allah ya taimake shi. Ma'anar zance, wannan sace dattijai da matan aure da ƙananan yara da ake,
wannan kashe su da ake babu adadi anyhow, wannan kone garuruwa da ake yi, wannan korar mutane daga muhallinsu da ake yi, in dai kana da ikon da ko shawara zaka bayar dan a kawo ƙarshen wannan abin, sai ka noke ka ƙi bada shawarar. Kana da ikon da zaka bada wata dukiya dan a kawo wannan ƙarshen abin, sai ka noke ka ƙi bayarwa. Kana da ikon da zaka faɗi wata kalma gudunmawa ce akan a tsayar da wannan iskancin, baka bayar da wannan gudunmawar ba. Yanzu ka tabar da mutanen da wannan abin ya samu kenan. Manzo Allah ya ce Allah zai tabar da kai ran da kake neman taimakon Allah din taimako. Wannan hadisin fa Imam Ahmad ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito, Imam Abu Dawud afwan. Gaba ɗaya na karanta, gaba ta biyu yace ma min imri'in, babu wani mutum yansuru musliman wanda zai taimaki musulmi fi mawdi'in yunqasu fihi irduhu, a wani guri da aka tauye masa mutunci. Bayan aka tauye masa mutunci, wayuntaku fihi hurmatuhu, aka keta alfarmarsa, sai ka tsaya tsayin daka kace zaka taimaki wannan mutumin. Manzo Allah ya ce illa nasarahu Allah, face sai Allah ya taimake ka fi mawdu'in yuhibbu nasratahu, a gurin da kake son Allah ya taimake ka din, to sai ya taimake ka. Nace mana hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawud suka rawaito. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace al muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, kar ya sake ya zalunce shi, kar kuma ya mika shi a zalunce shi. Ma'ana kai ka zalunce shi, to kuma kada ka bari wani ya zalunce shi hallau. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito, yace man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajati, wanda di yayi kokari wajen biyan bukatar dan uwansa, to Allah zai shiga cikin tasa bukatar, ma'ana Allah zai taimake shi akan tasa bukatar. Waɗannan mutanen da suke Sokoto, Zamfara, Katsina da wani yanki na Niger, Kaduna da sauransu, waɗannan mutanen da zaka ce musu a duniya me suka fi so, me bukatar ku a duniya, ba su da bukata a duniya sama da abarsu su zauna lafiya. Ba su da bukata a duniya sama da abarsu a matsayin su ma ƴaƴa ne, su ma ƴan Najeriya ne. Saboda ka kai ka kawo wajen su samu yanci, su samu zaman lafiya, su samu sukuni, to Allah zai kasance cikin bukatar ka. Wannan haka yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa a cikin wannan hadisi na Bukhari. Hadisi na gaba daga Barra'u dan Azib, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, ƙala yace ƙala Rasulullah amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'in wa nahana an sab'in. Manzon Allah ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, kuma ya hana mu abubuwa guda bakwai. Cikin abubuwan da manzon Allah ya ba mu umarni guda bakwai din da wannan hadisi ya lissafa, yace amarna bi ittiba'il janaizi. Manzon Allah ya umarce mu da mu rinka bin jana'iza, in an yi mutuwa mu je gurin jana'iza. Ya umarce mu da iyadatul mari, in wani ba shi da lafiya mu je mu duba shi, akwai albarka da samun lada da samun kusanci a wajen Allah cikin wannan aikin. Wa ijabatud da'i, da mutumin da ya kira mu wata sauga ta alkhairi yana so ya ga ƴan uwa musulmai, mu amsa mu je gurin wannan kira nasa. Abu na hudu shine wa nasrul mazlum. Manzo Allah ya umarce mu, ya ce mu taimaki duk wanda aka zalunta. Imam Shaukani Allah ta'ala ya kara masa yadda, yace taimakon wanda aka zalunta wajibi ne ga musulmi ta kowace fuska ya samu dama. Yace wala a'lamu khilafan fi zalika, ban san wani malami a duniya da ya saba akan wannan magana ba. Duk duniya kowane malami ya yadda ka tsaya tsayin da ka taimaki wanda aka zalunta, ya yadda ibada ne. Wannan shine aikin da ƙungiyar Hausa ta sa a gaba za ta yi, sai an daina sayar da Hausawa. Billahi la ilaha illa huwa, abin sayarwa ake mai da su. Sai an daina kashe ƴaƴansu da matansu
sai an bar su sun zauna a garuruwansu, sai an bar su sun noma gonakinsu. Wannan ba shine taimakon wanda aka zalunta ba? Da wannan aikin ne ka fito kake faɗa? Yanzu wanda aka ce za a taimaki wanda ake zalunta a daina zaluntarsa, sai ka ce baka yarda da wannan aikin ba. Yanzu kai abinda maganar ka take magana kenan, a bari a ci gaba da zaluntarsa. Ba ku fahimce mu ba ko kaɗan. Idan kun yi adalci, ya kamata ku gane wannan manufar. In dai ba za ka taya mu wannan aikin ba, to bai kamata ka fito ka faɗa mana kalma ƙwaya ɗaya ba da take nuna baka yarda da abin da muke yi ba. Wannan shine zancen gaskiya. Ya uwa masu albarka, ba mu kafa ƙungiya domin ɗaurewa wani bahaushe gindi ya je ya shigantakar da yake yi ba. Kada ma ka fara. Ka je kai wata ɓarna, kai akan kanka kai wata ɓarna dan kana takama akwai ƙungiyar Hausawa za ta kare ka. Ba mu da lokacin wannan aikin, kuma ba mu kafa ƙungiyar don yin haka ba. Ba mu kafa ƙungiya don ƙyamatar wani bafulatani mu raba nasaba ko mu daina alaƙa ta cinikayya ko ta zamantakewa ko ta addini da shi ba. Babu wannan a cikin manufarmu. Manufarmu shine inda akwai bafulatanin da yake azzalimi mu hana shi zalunci. Kuma ba mu taɓa cewa duka bafulatanai 'yan ta'adda bane. Ba mu taɓa faɗin haka ba. Ku yi mana adalci ku fahimce mu. A cikin Fulani akwai mutanen alkhairi, akwai mutanen kirki. Amma fa cewa akwai mutanen kirki mun san da su. Limamai masu huɗuba, marubuta, masu yin hidimar addinin musulunci mun san da su, kuma muna kallon su da mutunci, ba mu daina ba. Amma wannan baya hanawa kuma azzaliman mu gaya musu zalunci suke yi, kuma mu ɗauki matakin hana su. Wataƙila ka ce wai tunda gwamnati ma ta kasa, mu me za mu iya? Ta ya za mu iya hana wannan zaluncin? Ba a nan a social media za ka ji hanyar da za mu bi ba. Amma dai ka sani, ba mu kyamaci kowa ba dan yaransa ko dan ƙabilarsa. Ba mu ɗaurewa kowa gindi ya shegantaka ba. Amma wannan abin da aka mai da mutanen mu abin sayarwa, mun shiga uku, mun lalace. Zancen tattalin arziki ma mun ma daina. A'a, zancen da muke a ban mu zauna da rai kaɗai, wannan kuma ya gagara. Don haka, ya ku ƴan uwa, ƴan ƙungiyar Hausawa zalla, ku yi aiki tuƙuru wajen cimma wannan manufofi naku. Ba za mu taɓa kwanciyar hankalinmu, ba zai taɓa kwanciya ba har sai mun ga zalunci an hana. Bahaushe ya rayu cikin ƴanci, ƙarƙashin shugabancin wanda ya san ciwonsa, wanda in rigima ta kama shi da ɗan uwansa zai masa adalci, in ba da ɗan uwansa bane da wani ne zai masa adalci. Amma Bahaushe ne yake cikin ƙuƙumi, yake cikin mummunan halin da wanda zai hukunta shi ba wanda ya san darajarsa bane. Shi kawai shine ya zama ƙabila ɗaya tilo wacce Allah ya mata yawa, ya yi mata albarka ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci. Ka shiga kudancin Najeriya nan, duk inda Bahaushe ya sauka, kasuwa ta sauka wannan gurin, arziki ya sauka wannan gurin. Amma har yau shi ake yi wa kallon banza sama da kowa duka a ƙasar nan. Dole a canja. Dole mu yi aiki tukuri domin neman ƴancinmu, domin neman gatan al'ummarmu da suka samu kansu a wani hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.